in za ka so dan uwanka so shi tsakaninka da mai sama Allah ko Rasulallah. Soyayya in za ka so dan uwanka so shi tsakaninka da mai sama Allah ko Rasulallah. Wayo Allah masoyi na ya ka so ganka ko na samu idanuwa su daina kuka daure ka daina tsori daga kan tsaya ganka sassarfa na yi bani agajin ka na zo bani tallafin ka su sauta zuciya ta dare da son ka soyayyar masoya sai da ya aibatance don kwa tsakanin su lala babu illa ko ko sa'insa. Maso kana nake yi da ki daina nuna damuwa dan san kyacin cikin zuciya da dewa daure ki tashi kan magauta sai sowa na sani jira suke da miyau batawa taso kan ki yau dagawa sassauta dole ne a ce mana san barka. Soyayyar masoya sai da ya aibatance don kwa tsakanin su lala babu illa ko ko sa'insa. Da makosa amma fa ka kadan ilahirin jiki da sassa don kuwa yanzu ma ka ci so na karo sa yau ne zana daina sanka dan maza ka dauko ka samu tallafin ka. Soyayyar masoya sai da ya aibatance don kwa tsakanin su lala babu illa ko ko sa'insa. Annabi kai ne girma uban masu girma ka wuce wajen wanda ya ce yana da girma kai ka san girma kuma kai ne girma lallaba abi ka dace da girma dayyo tsantsar kirani kin ga masoyin da muke buri manzo ta Hassan barka. Soyayyar masoya sai da ya aibatance don kwa tsakanin su lala babu illa ko ko sa'insa. Kuma kaga kirarin da kake yi yana tumani ko raina ne a baci dole ne ka ganni za ka ganni fesfes kan bani nuna muni saboda ka sako manzon Allah tsakani na so